Salamu alaikum. Ai wacin ma ana sallama nan gurin. Ina ga gido ta wani. Kuma da baya ka tawo ka zo da baya, ka zo da baya, kuma da baya. Kuma ka zo da baya, kuma da ko da baya ka zo da shari'a, ka zo da shari'a. Yi sauri sauri. Oh, rafuwa kutuma duru. Da daga nan ka taba aljan da kuya. Da daga nan. Zo neman taimako ne. Kai, waye ga ma ana zuwa ta neman taimako a nan gurin ba. Kai, me ke tafa da kai ne? Ga mun ke tafa da kai. Na zo neman asiri ne a gurinka. Ina jin ka, ina jin ka. Saboda ka gane ina harkar ba sai na ƙara sama ba. Na gane. Wanda ya ga yake nan me kake so a yi? Ko wata 'yar laya in za a samu ai za a san yadda za a yi. Yanzu abin da kake so kenan? Amma to da akwai sharaɗe fa. Akwai manya-manyan sharaɗe da ya ɗora ma. Ba na. Yawwa. Kuma in ka je gundar, in ka je gabatarwa ka ji tsoro. Yawwa. Yanzu zamu da akwai layar da zamu baka. Wacce za ka iya shiga banki. Za ka shiga kasuwa kai sata ka biya cikakke ranka yake so ba tare da kowa sani ba. Yawwa. To yanzu kuma za ka ba wa aljanu kuɗin da suke so wanda za su ɗan sha wani jini haka za a yanka musu abin da za su yi. Ba wani abu na ina tafi da faɗa. Yanzu sauri. Ina suna jiran ka suna magana suna magana. Ga wannan. To ajiya nan ba ba su. Yanzu ba ran baka. Badu ran baka badu. Ba ran baka badu zan baka za ka iya ka ko ina kai saka ba tare da kuwa sai. Yanzu ga wannan. Ka rike shi ka sa shi a jihun ka bari kowa ya gani ka koya shi da ba wanda zai ce gani. Yawwa ka sa shi a bugun ka daure a bugun kana ji na ba wani ba za a duba ma dan wani abu da za ka karawa yawwa